Baba, wallahi yau ko ni ban taba tunanin ma wai kai ka san wai tsaka ma san lokacin da ma na wannan na kwanta bacci yau kwa. Jiya misalin karfe 6:20 shine na samu na kwanta bacci. Ban samu na farka ba sai yau da safe misalin karfe 7:30. Ko bude baki ban yi wajiya. Amma an ga wai ina tashi wai na ji an ce wai sallah sai gobe. Wai yau ma da azumi. Kaga kayan sallah na nan ka gansu nan su ne na je na karbo ga takalmi na saboda wai da safen samu in wanka in tafi idi wai aka ce wai yau ma da azumi to wai ni ya ake so in yi ma tukunna. Baba ni fa ban gane ba ya ake so in yi abun gaba ɗaya ni fa ya gama daure mun kai ya ake so in yi dan Allah. Kuma ni uban me kake so in ce maka ni na daga azumin kai kada ƙara min yin wannan tambayar. Ni ka banni da abin da ke damuna ni ba ga ruwan da kar ƙara mai irin wannan tambaya ban me kake so in ce maka tuni ya gudi daga tambaya to kuma wai yanzu ba ga tambaya za ka yi kenan yau. Abin da zan yi kake tambaya ko ya zan yi ko abin da dai zan yi kake so ka ji. Abin da zan yi ga abin da zan yi nan. Dan rena hankali kawai.